wannan naira 180 ne kuma zan yi amfani da ita in ciyar da mutum ɗaya har mutum 700. Ku zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go. Kai tsaye na wuce kasuwa na siyo shinkafa, mai, kayan magi da kuma kayan miya, sai na siyo kifi. Ina dawowa gida na fara gyara kifi na kai markaɗe. Shinkafa ta yi fibroid na fara tace ta. Sai na zo zan tsai da ruwa, na zuba albasa a cikin mai saboda zan soya kifi. Na zo na fara zuba kifi na spices da seasoning. Na zo na fara saka shi a cikin mai da ɗaiɗai na ga ba zai yiwu ba, kawai na juye shi a ciki. To kifi na fa ya fara soyuwa. Wow. Sai na zo na kwashe shi, na zo na zuba kayan miya, na saka baking powder, na zuba spices. Sai na zo na zuba su onga da skori na jujjuya gashi nan kamar yadda kuke gani. Na saka gishiri da kuma sai na saka color food. Wow. Sai na zo na fara mai da shinkafa ta, na zuba bay leaf, na zo na dan jujjuya. Sai na zo na ko ina na zuba albasa da kifi gashi nan kamar yadda kuke gani. Wow, girki yayi ready masha Allah. Na fara zuba shi a cikin takawe kamar yadda kuke gani, mun fara ready. To muka fara fita, muka fara ba mutane gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan mun gama ba mutanen nan gurin kai tsaye sai muka tafi asibitin Al'amir da ke Hotoro gashi nan kamar yadda kuke gani. Muka buɗe dakunan su muka danga babba su gashi nan alhamdulillah kamar yadda kuke gani. Muna ta ba marasa lafiya da sauransu gashi nan kamar yadda kuke gani alhamdulillah. Daga nan muka hau sama, shi ma dai kai asibitin nan dai complete, babu ɗakin da bamu je mun ba abinci ba alhamdulillah. Duk mun ba su abinci. Bayan mun gama da wannan asibitin sai muka tafi asibitin Sanusi na Yankawa gashi nan kamar yadda kuke gani. Shi ma muka je muka ringa shiga ɗaki muna bayarwa gashi yadda kuke gani. Muna ba marasa lafiya da masu jinya da sauransu. Wallahi tun da nake zuwa asibiti ban taɓa ganin asibitin da suke buƙatar abinci ba kamar wannan, saboda kana ba su nan take suke buɗewa suke fara cifa. Kada ku manta dai wannan abin ko ni rabi ita babu a ciki. Wayannan mutanen na sama su ne suka ɗauki nauyin da aka yi komai da komai. Daga cikinsu akwai Malam Yakubu Musa daga Facebook wanda suka haɗu naira 350. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani. Bayan mun gama ba marasa lafiya muka sauko ƙasa. Ku gaya min nan gaba mutane ne kuke so a ciyar.